Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyon namu a wannan channel namu mai albarka Zumus One TV. ‘Yan uwa idan yau ka fara ziyartar wannan channel namu da Allah ina roƙonka da ka duba ƙasan bidiyon nan akwai wani jan rubutu da alama a rubuta subscribing ka taimaka ka danna mana, sannan kuma akwai a ƙararrawa daga gefen shi ma ka danna mana. Wannan shi zai sa da mun ɗaura sabon bidiyo YouTube su dinga sanar da kai. Don wa idan kana bibiyan mu a wannan channel din, idan ba ku manta ba da darasin mu na baya mun kawo muku wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu ne, wanda ɗaya muka ce daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake karanta wannan addu'a da na karanta muku shi idan ya mutu sai ya shiga aljanna. In ya karanta shi kafa ɗaya da safe kafa ɗaya da yamma sai ya mutu a tsakanin to sai ya shiga aljanna. To dan uwa kaga kenan in ka rike shi kenan kullun safe da yamma har ka mutu baka fashi, to ana sa ran maka za ka shiga aljanna insha Allah. Na biyun kuma muka ce idan kana karanta shi kafa uku da safe kafa uku da yamma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu da zai cutar da kai a cikin rayuwarka. To yau ma dai na zo mana da hadisai ne guda biyu kuma masu ɗimbin falala. Na san dan uwa idan ka ji su lalle za ka ji daɗi. To ka biyo ni zuwa ƙarshen bidiyon nan, ga hadisan nan kamar haka. Na ɗaya dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka karanta shi kafa uku da safe kafa uku da yammaci ka sa shi a cikin azkar naka kullun kafa uku da safe uku da yamma, lalle idan ka mutu nauyi ne akan Allah ya cece ka. Na biyu kuma ya ce idan muna karanta shi kafa 100 da safe kafa 100 da yamma, shi ma idan ka mutu babu wani wanda zai zo da abu irin da abin da ya kai naka, sai dai wanda ya zo da kwatankwacin abin da kai shine zai zo, ko kuma wanda ya fi naka yawa. To za ka so ka ji wannan kalan addu'o'i ne ga su nan kamar haka. Na farko wanda ya ce in muka karanta kafa uku da safe uku da yammaci nauyi ne akan Allah ya cece mu, gashi nan: raditu billahi rabban wa bil islam dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyya. Raditu billahi rabban wa bil islam dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyya. Raditu billahi rabban wa bil islam dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyya. Dan uwa ga yanda zaka karanta shi na uku da safe uku da yamma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nauyi ne akan Allah zai cece ka. Dan uwa ki rike, ɗan uwa ki rike, kar mu wasa da wannan addu'a. Na biyu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda a cikin azkar nashi na safiya da na yammaci yake karanta wannan subhanallahi wa bihamdihi kafa 100 da safe kafa 100 da yamma, to idan ya mutu ya je shi lahira wajen auna aiki babu wani wanda zai kai shi nauyin aiki, sai dai wanda ya zo da kwatankwacin abin da ya yi ko kuma wanda ya ɗara nashi shi ya fi 100 kenan. Wannan malamai yasa suka ce za ka iya karawa ya fi 100 ɗin. To in ba manta ba, subhanallahi wa bihamdihi babban addu'a ne, babban ambaton Allah ne. Akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda Abu Hurairah ya rawaito. Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi akan ingancin shi. Gashi nan kamar haka, yana cewa kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu masu nauyi an ɗaura su akan mizani, amma akan harshe lokacin da kake gaya suna da sauki, ba su da nauyi a harshe, amma an sa su a mizani suna da nauyin gaske. Sannan kuma Allah yana son su. Wanne ne wannan? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To ka gani kenan shi wannan subhanallahi wa bihamdihi yana cikin wannan addu'a, shine wanda na gaya mana muna yin kafa 100. In muna yin kafa 100 babu wanda zai zo da aikin da ya kai namu, sai wanda ya kwatankwacin wanda muka yi ko kuma shi ya ɗara 100. Shi kuma subhanallahi alazim shi ma akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dashe ne na gidan aljanna. Kana cewa subhanallahi alazim an dasa maka bishiya a gidan aljanna. To dan uwa, yar uwa, kina so ki je aljanna, kana so ka je aljanna, mu je mu samu lambu a cikin bishiyoyi iri da iri. To ga yanda ake a dasa bishiyar subhanallahi alazim subhanallahi alazim subhanallahi alazim. Kana ga ana dasa maka bishiya, sai a hada maka lambun ka je aljanna, sai ka ji daɗin zaman ka. Ba zan tsayar da bidiyon nan haka saboda kar abun maganan yayi yawa, wani zai kasa fahimta ko kuma ya fahimta ya zubar da na baya, saboda akwai wanda mun sani bai sani ba, akwai kuma wanda ya sani. To da wanda ya sani da wanda bai sani ba duka Allah ya sa ya amfane mu. Idan kuma mutum yana neman ƙarin bayani, a kasan bidiyon nan akwai number mu na WhatsApp, zai iya mana magana. Akwai dai alƙawarin da muka muku, duk wani wanda yake da tambaya bai san yadda zai yi contacting malamin da yake so ba, har yau dai muna kan wannan alƙawarin. Insha Allah ya ajiye mana tambayar shi a kasan comment box da kuma malamin da yake so ya amsa mishi, mu kuma za mu contacting malamin mu ajiye mishi amsan shi da muryar malamin nashi ya ji insha Allah.
bayani zai iya bibiyan mu ta zoomers.com.ng zai samu sauran bayanai. Duk bidiyon da muke kawo muku a nan muna da shi a rubuce a website namu. Saboda haka dan uwa, in baka fahimta a nan ba ko baka samu daman tambayar namu ba, kawai ka je can kai tsaye zaka gani a rubuce, sai ka ji daɗin karantawa. Kamar tsara rubutu mai kyau insha Allah dan uwa. Allah ya sa ya amfane mu. Nagode.